Kabiru Sa'idu, amanar mutanen Ukari. Na ji wata ta yi min magana a comment section ɗina in yi haƙuri in daina zagin ka sakamakon ta san ka ciki da ɗaka, ta san ka ciki da waje. Ban san me alakanta da kai ba, ban san me dangantakanta da kai ba, amma idan ta sake shiga comment section ɗina ko kuma cikin likers ɗina ko kuma comment ta magana, sai na ci gindin durin uwarta, ko da ƙanwan uwarka ce. Ina so ka san wannan. Ko da ƙanwar uwarka ce ta yi wannan magana, sai na ci gindin durin uwarta. Na yi mamakin da har war haka ina raye, Kabiru. Kana ji na? Ba zan iya rayuwa da ɓarawo ba. Ba zan iya rayuwa da mai kashe mutum ba. Kabiru Sa'idu, ka fita daga harka na, Kabiru Sa'idu ɗan mutanen Ukari. Kana ji na ko? Yadda na gaya maka na yi zamani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu jama'an da suke cikin TikTok. A kulli yaumin za ku ji ina yawan maganganu, ina yawan faɗa. To a zahiri duk wanda ya sani ya san ni ba mafaɗaciya bane, sai in an taɓa ni kafin nan nake yin faɗa. Kabiru Sa'idu, na ji saƙonka da ka tura min akan cewa ni 'yar iska ce kuma ni karuwa ce. Abin da ya ban mamaki sai ka manta uwarka bata baka tarihin cewa a ɗakin karuwan tana nan ba ɗaki ɗaya, ina ɗaki na biyu ba. Sannan kuma ka sake tura min text akan cewa ni shegiya ce 'yar shaye-shaye, baka san cewa ubanka ne yake saya ya kamin ba, ko bai gaya maka bane. Sanda yake saya ya kama uwarka, tare yake saya ya kama na ce maka uwarka tana ɗaki nan ba na ɗaya, ina ɗaki na biyu. Kaga mun yi karuwanci da tushe daga ni har